Ga wata muhimmiyar sanarwa ga masu so suna turo mana wato vocal domin mu ɗaura musu a wannan channel namu mai albarka na Niger 247. Za su iya turo mana wato wannan vocal nasu ta wannan number da ke saman wannan bidiyo ta WhatsApp. Za su turo mana wannan vocal na abin da ke faruwa a tsakanin Niger da kuma Najeriya, da wani shawarwari wanda kake so ka ba ma 'yan ƙasa da kuma gwamnati ta yanda za mu ɗaura maka a wannan channel domin sauran al'umma su ma su ji kuma su amfana. Wannan vocal da za a turo mana ya kasance mai tsawo daga minti 5 zuwa sama, zuwa abin dai da ya sawwaƙa, kuma banda zagi, banda cin mutunci, bare kuma aibanta wani. Mun gode da kasancewa da mu, sai mun gani daga gare ku. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallo da masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka na Niger 247. Mai sauraro, kamar yadda muka yi alƙawari za mu dinga kawo muku wato labarai wanda ya shafi wato cikin gida Najeriya da kuma Niger baki ɗaya da sauran ƙasashen duniya. Har wa yau yanzu haka muna tafe muku da wato wani labarai ne wanda ya shafi wato jamhuriyar Niger. Mai sauraro, kasantuwar cewa tun bayan juyin mulkin da aka yi wa wato tsohon shugaban ƙasa wato Bazoum, abubuwa wanda suke marasu daɗi sun ta faruwa, musamman akan harkokin tattalin arziki da abubuwa wanda ya shafi wato walwala na al'umma. Mai sauraro, kamar yadda ka sani, tun bayan wannan juyin mulki inda aka saka ma wato ƙasar Niger takunkumi, a cikin takunkumin da aka sa mata wato har da ɗage mata wutar lantarki wanda Najeriya ta yi a sakamakon wannan juyin mulki da wannan sojoji suka yi. Mai sauraro, muna tafe muku da rahoto ne na abin da ya shafi wato wutar lantarki wanda aka cire ma ƙasar Niger, wanda yanzu sai dai a ce alhamdulillah, alhamdulillah, domin an samu mafita na hanyar da za a samu wannan wuta. Kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka a wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kamar haka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mai sauraro, kamar yadda muka yi alƙawari za mu kawo muku rahoto akan abin da ya shafi wato wutar lantarki a jamhuriyar Niger. A yau ne muke samun wani labari wanda yake fito daga wato kafafen yaɗa zumunta na wato jamhuriyar Niger cewa da ƙasar Niger da kuma ƙasar Libya sun ƙulla wani hulɗan jakadanci wato akan harkan abin da ya shafi wuta, ta yanda za a dinga ba ma wato Niger wuta daga Libya, za a samar musu da wuta. Inda a yau ɗinnan ne wato jagorori na wanda za su kula da wannan aiki na wuta suka iso wato jamhuriyar Niger, inda suka gana da mahukunta na cikin wannan ƙasa akan yadda za a tafiyar da wannan wuta da kuma yadda za a rarraba shi. Kasantuwan cewa tun bayan wannan takunkumi da aka sa, an cire ma wato ƙasar Niger wutar lantarki, wanda hakan ne ya sa jamhuriyar Niger ta samar ma kanta da wasu hanyoyi wanda za ta sami wannan wutar lantarki. To a ciki har da wannan hanyar ta wato Libya, ta inda za su samu wuta shi ma ta nan, da kuma hanyar da za a bi a gyara musu wato nasu wutan ya zama su ma suna da wannan wuta, kamar yadda suka ƙulla da China akan cewa ita ma za ta tallafa musu wurin yin aikin haɗa wannan wuta. Mai sauraro, wannan wato abun murna ne kuma abun farin ciki. Haƙiƙa wannan ci gaba ne kuma gagarumin ci gaba wanda ƙasar Niger ta samu. To muna mata fatan Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Su kuma wa'innan sojawa, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya ba su nasara akan dukkan al'amarin da suka ɗauko na ci gaban wannan ƙasa. Mai sauraro, za mu tsaya a nan wurin, sai mu haɗu da kai a cikin shiri na gaba. Mun gode da kasancewa da mu. Kar a manta a danna mana like. Mun gode.